alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ga wani sabon project na wanda shi game ake samun coin din shi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu yi playing sai kowa ga yadda ake game din ba tare da wani damuwa ba, kuma yacce za su buɗe mana swapping insha Allah suka ce nan da 15 ga watan da za mu shiga. Don haka sai kowa ya dage. Wannan kenan. Bari mu yi play, gashi nan yanzu za mu yi play, gashi nan da ake game din. To wannan game ina son dai kowa ya iya shi, kowa ya iya wannan game din. Haka ake yin shi. Wannan ƙwallon in ta faɗi, yawan number ka, yawan abun da zaka tara kenan duk playing da kake yi. Yawwa in ka yi inviting kuma za su dinga baka reward. Sun ce da kullum za su baka reward na adadin referral da ka samu. To kaga insha Allah wani riba ce a gare mu, wanda in an fara swapping kamar yadda suka yi magana za a yi amfani da shi akan da Solana ne, under Solana blockchain. To da haka sai mu dage. To ga yadda ake game din nan, kawai na gani da nake play, ina da tara. Yawwa haka dai. To yana gaba yana ƙara sauri. Yawwa yana gaba yana ƙara sauri. Wannan ball din ba so ta wuce ne. Yawwa dai, to gashi nan dai, gashi nan dai. Yawwa to kun ga zai canja, zai ƙara sauri, saurin shi zai ƙaru, shi zai ƙara sauri. To yanayin ƙara sauri shi yanayin tafiyan game ɗin kenan. Gashi nan dai inda yake tafiya. Ga abin da ka samu zai yana ba da komai da akwai akan shi daidai gwargwado. Nan tara shi ko da guda 30 ne ko 40. Kun ga saurinsa ya ƙaru kenan. To saurin tafiyar shi kenan, saurin shi ya ƙaru. Lalle saurin shi ya ƙaru. Ita ball din kenan. Yawwa. Ina saurin shi ya ƙaru. Kun gani saurin shi ya canja. To haka ake game din. Haka ake yin shi. Haka ake tafiyar da shi. To idan ka iya za ka yi winning sosai akan shi ba tare da ɓata lokaci ba. To kun ga na samu coin guda 57. To in kai closing, bari mu dawo baya. To yanzu ina da wajen referrals inda za ka yi copy na link naka ga wanda na yi inviting. To su ne nan. Insha Allahu sai mu dawo baya kan menu. Ga nan top 100, ga nan wajen swapping wanda bai fara aiki ba gaskiya. Bai fara aiki ba. Da ya fara aiki da nan muka yi swapping za mu iya cire coin din. Ga kuma kan wallet wanda yanzu gashi ina da dala 50, wanda ina da coin din guda 354, yana buga dala 50. To wannan kenan. Ga nan send sun ce coming soon. Ga nan receiving sun ce coming soon. Ga nan bridge shi ma sun ce coming soon. To wannan shine yanda abin yake tafiya. Don haka to sai kowa ya dage ba tare da ɓata lokaci ba. Mu tara abin da mu tara kafin 15 ga wata mai kamawa in Allah ya kai mu. Allah ba mu sa baki daya, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya gaje mu baki daya. A huta lafiya.